Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka Hausa Studio. Kowace 'yar fim tana damawa idan har ta samu damar damawar. Mai sauraro kar ka manta ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shirye. Duk da tur da Allah wadai da ake yi akan 'yan fim ɗin Hausa akan kar su saka kayan da zai tada hankali ko kuma su zubar musu da mutunci. Har yanzu dai 'yan fim na masana'antar Kannywood ko a jikinsu, duk wadda ta bushi iska sai ta suburbuɗo da iskancin da dai sai duniya ta yi Allah wadai da ita da abin da ta aikata. A yanzu kam Nafisa Abdullahi ce ta suburbuɗo da wasu hotuna waɗanda suke nuna tsiraicinta, tana nuna wa duniya cewa Allah ya yi mata baiwar manya-manyan nonuwa. Gabaki ɗaya rabin nonuwan kusan a waje suke da sunan ita burgewa ko kuma ta burge masoyanta ko kuma ta ja magana. Inda matuƙa mutane sun nuna fushinsu a shafukan da sada zumunta da ke Instagram da kuma Twitter, amma masoyanta ko a jikinsu domin ba sa ganin aibin abin da ta aikata. Su a haka ma wannan abu da ta yi shi ne yake burge su, domin kuwa dama saboda wannan abin yasa suke son ta. Jaruma Nafisa Abdullahi bayan ta ga Allah wadai ya fi yawa akan wannan hoto da ta bayyana a shafukanta na sada zumunta na Instagram, ta yi gargawar cire wannan hoto domin ba ta so ta jawa kanta jangon kamar yadda ƙawarta ko kuma mu ce abokiyar sana'anta ta jawa kanta wato Rahama Sadau. Wannan shine ɗan takaitaccen rahotonmu game da Jaruma Nafisa Abdullahi yau abinda ta aikata a shafinta na sada zumunta na Instagram. Mai sauraro kar ka manta ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shiryen da suka shafi Najeriya gami da Arewa baki ɗaya.